Assalamu alaikum yan uwa, barka da raka wa kullun lokaci. Wannan Lahadin ta musamman ce, waɗannan duka manyan fina-finai da kuke gani wannan su ne wanda za mu saki a ranar Lahadi kenan. A yau mun ka sake su kenan insha Allah. Sannan ga duk wanda suke buƙatar shiga wannan tsarin namu da VIP Indiya Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Waɗannan fina-finai kuke wannan duka mutu a yau mun ka sake su 12 ga wata. Mun ka sake su insha Allah. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan tsarin namu na VIP ko kuma masu bukata sai da musu fina-finai yan download da masu kallon daidai dukan su za su yi tuntuɓa mu akan lambobin da muke dora muku. Idan kun ka dauki lambobin namu ne za ku iya tabo mu a WhatsApp, za mu tura muku wannan fina-finai a duk ƙasar da kake. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to kar ka manta ku rubuta subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun da shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar kallon fina-finai na Indiya Hausa to kar ka bude a baka labari, wannan damar kar ta wuce ka. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda muke saki a kowane lokaci. Idan duk mun kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to lamba ga ta nan tamu wanda za ku ɗauka ku yi mana magana akai. Kana ɗaukar lamba za ka yi mana magana za mu saka a cikin wannan tsarin na VIP kamar yadda dai kuke gani insha Allah. Idan duk wanda yake buƙatar shiga wannan group na VIP to kar ka bari a baka labari, ka tuntuɓe mu akan lamba tamu za mu saka a cikin wannan tsarin na VIP na Indiya Hausa insha Allah. Kenan idan kana kina buƙata duk wanda yake buƙata to sai ya kokari ya dauki lamba mu haɗu a group na VIP Indiya Hausa wanda za ku samu duk wani sabon film da kuke buƙata a duk ƙasar da kuke insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan na VIP sai ku tuntuɓe mu akan lambobin namu kamar yadda muke dora muku su. Idan kana buƙatar kenan sai ka tuntuɓe mu akan lambobin namu kamar yadda muke jaddada muku. Waccan lamba ta mu ta Libya waccan guda ta bar aiki mai 70 ƙarshe. To insha Allah zuwa ga sababbin lambobi ne guda biyu wanda muke dora muku, za ku yi taɓa mu akan su.